Prince Production. Sayyidul wujudi sannu manzan tsira khashiful gumma kai kayayan kunci dukan masoyi buri dai ganin masoyi kullum idan ya ganshi sai ya ji zuciyarsa salon alon habibu yarda ko daga nesa ne nake yin kallon balle ka ce min za ka yi min masauki fayin masoyi in na ji na kare na kan yi kuka bincike ya gaza da cika ta ainihin haskenka wani tajalli kake in na faɗe shi za a ce dai hauka ma'arifa amsa agun manemin sarki tafkin hausa da bai dishe zunuban bayi ɗawainiyar ta muka ɗauka akan ka komai nauyi ko an taɓo ni in na tuna ka nan nake jin sanyi sai in ji na fasa a ce in rama naki na da kai jifa Allah sai ya ce shi yayi abunda wani in ba Allah ba zai yi ba kai kayi a ran na dama ni fadar kaza na zo in ɓoye ka samin alama na hau dukannin mataki bai sa in manta waye ne kai komai nake yi kai ne farko dan isar dai ta kai na tino badar da kai gunji kun san me kai ku tambayo Hamza ku gane waye sadauki shari'a ka kwace 'yancin mata aka daina bunne su da rayukansu domin wauta ka rushe gumaka wanda so ake ma bauta ka kawo salama a kama Allah sarki aljanna dai ma sai an so ka za a samu mahi mafatihul janna aka ce ma kai za ka buɗe murhi shi ya sani da na tuna ka sai in hauta su bi ka yayan larura kake zuwa min mafarki na biyunsa tafiya ta yi nisa gashi komai na baka da majidi na fansa a ran da raina za ya fice in ganka shi na kosa har a zare ruhin ya zama ina jin shauki